Nishadin, Zuciya. Masu sauraro assalamu alaikum barkamu da wannan lokaci sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin nishadin zuciya shirin nishadin zuciya shiri ne da muke karantawa mai sauraro kayyatattun littattafan Hausa na shahararrun marubuta domin ilmantarwa fadakarwa har ma da nishadantarwa dake zuwar muku ta gidan radio garanti hasken al'umma mai yada shirye-shiryen sa akan mita 94.7 a zangon FM wanda ni Fatima Abdul Kadir Kurawa zan karanto to har yanzu dai muna na a cikin littafin mu mai suna in ka kiji da masu magana ke cewa ba ka ki gani ba wanda Zainab Lawan Brigade Mrs Lawan Kazaure ta rubuta su sauraro ba su manta ba ashirin mu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji safina ta tsaya tana kallon kawayenta cike da tausayawa su kuma irin tasu kaddarar kenan matsalolin rayuwa yawa ne da su amma ta san ita yanda ta hadin nan ai tafi karfin waɗannan matsalolin sai dai ta ji wasu suna shigar su ita da take da sagir a hannunta me zai dame ta kuma kun ji fa masu sauraro wato komai baya zame wa safina darasi ta dubi duk yawancin classmates din nasu abin sha'awa yawancin su duk sun yi aure sai tsirarin ranta da basu yi ba alhamdulillah ai ita ba jinkirin kawai tai ba tai ilimi tana aiki ga kuma wayewa haka suka sha biki suka kai amarya gidanta a Abuja gida ne irin wanda duk mace za ta yi burin ganin ta a cikin sa to anan muka tsaya yanzu zamu dora a wani zuwa da sagir yayi bayan sun gama kwaramniyar biki sai ya nemi da ya turo magabatan shi don a yi maganar auren sa a lokacin dududu haduwar sa bata wuce wata hudu ba ce mata yayi me zai jira tunda shi ba yaro bane kuma ma har ya ma taba yin aure Allah ne yi wa matar rasuwa a lokacin haihuwa akai ba uwar ba dan ita ma Safina dadi ne ya kama ta tunda dama burin ta kenan ta samu miji ta ya aure gashi kuma ta samu kuma irin wanda take so dama tuni ta gaji da zaman hakan don koma wani irin namiji ta samu a lokacin auren shi kawai za ta yi sai kuma gashi ta samu sagir din ta haddadan matashi ko da aka sanarwa da baba sai ya nemi yaya Abbas don sanin wane ne sagir din tunda dai an ce abokin sa ne cikin doki yaya Abbas ya bada kyakkyawar shaida a kansa baba na amince da shi da kuma nagartattun halayen shi baki daya tun farko ma da bai dace da ita ba bazan bari tafiyar ta su tai nisa ba sagir gaskiya mutum ne nagartacce da ya fito daga gidan girma da aka san darajar dan adam mahaifinsa shine alƙalin alƙalan jihar Kaduna amma yayi zama sosai a nan Kano wurin kanin mahaifinsa lokacin da muke karatu bayan mun gama ne ya samu aiki a nan Kano daga nan ne mahaifinsa Safinan ya bada dama a kansu turo magabatansa tunda ya samu kyakkyawar shaida da ake bukata karka so ka ga murna a wajen inna mahaifiyar Safina domin babban burin ta yanzu shine ta ga Safina ta yi aure ashe dai diyar ta ta bajin kirin kawai ta yi ba gashi ta samu miji dan babban gida wanda aka yaba da nagartarsa dama fatan ta kenan a kullum sai kuma gashi addu'ar ta ta karbu Safina ta samu miji nake tare ni ranar da magabatan sagir suka zo inna ta kasa zauna ta kasa tsaye da ita ake ta hidimomin girke-girken abinci kala-kala da abubuwan shafa masu kyau aka tanadar musu to wadanda ake jira sun karaso manyan mutane ne kuma dattijan kwarai su uku ne suka zo ciki har da mahaifin sagir din da aminin mahaifin nashi sai kuma kanin mahaifin nashi wanda shine mazaunin Kano bangaren masu karbar tasu kuwa mutane ne biyu daga mahaifin Safina sai kanin sa an karbe sa hannu bibbi cikin karamci iyayen Safina suka karbi kudin auren da gaisuwar iyaye tare da tsayar da watanni biyu masu zuwa za su zo da sadaki domin a daura aure idan suka koma gida kuma suka ce sai mata su dawo domin kawo lefi mahaifin sagir sun ji dadi sosai ganin yadda aka karbe su hannu bibi cikin girmamawa kuma aka takaita musu lokacin auren godiya suka yi ta yi dan sun san gidan dattawa dan su ya zo kafin su tafi ne mallam Yusuf ya sa Safina ta zo ta gaishe su ko hada ido ba ta iya yi da su dan tsabar kunya ta gaishe su cikin ladabi ta koma abinta su kuma sai saka mata albarka suke yi mahaifin sagir na ji a ransa cewa lallai dan nashi ya samu mace ta garuwacce za ta sa ya manta da matar shi da ta rasu to aka ce wata sabuwa inji yan caca washe gari Safina tana wajen aiki aka kira ta a waya ta dauka cikin doki domin yinin jiya duk basu samu sukunin yin waya ba cikin farin ciki mara misaltuwa ta fara magana ran ango ya dade ango ka sha kamshi afisa ce katse ta shut up mayaudariyar banza mayaudariyar hofi ashe haka kike me yasa tun farko kika boye min ainihin kalar ki ashe ke dama kura ce da fatar akuya halayyar ki bata yi ba Safina
ta dafa kirjinta muryarta tana rawa tace ha ba sagar me nayi maka me yayi zafi da har kake jifana da waɗannan zafafan maganganu idan wani abu nayi maka ai sai kai min karin ba ke har kina da bakin magana ya dakatar da ita cikin tsawa to ni na fi karfin ki yaudare ni nagode wa Allah da ban bari na aure karuwa kamar ki ba tsaye safina ta miƙe a gigice karuwa sagar ne ce karuwa ka san abin da kake faɗa kuwa me nayi na karuwanci sagar ƙorai kuwa na ce safina ke karuwa ce ko ƙarya akai miki ko kina nufin kanin mahaifina sharri zai miki ya san ko kewa ce ce karewa ma har abokin shashancin naki ya sani ko da yake a lokacin da kike yawo ma'aikatar kin dauka asirin ki ba zai tonu ba tunda a boye kike shashancin naki attaki kwakwalwar ta tariyo mata mutumin shine mataimakin director da Hajiya Madina ta kaita office din shi ashe kanin mahaifinsa gir ne amma mutumin nan bai yi min adalci ba idan ya kamanta ni da wannan safar ko da yake kai can nata ne tunda ita ta jawo kanta babu yanda za ta yi ta iya wanke kanta fashewa ta yi da kuka tana fadin sagir wallahi ni ba karuwa bace ba baki da abin da zaki fada min na yarda dake sam baki cancanci zama yar uwar mutum nagar irin Abbas abokina ba nayi na damar sanin ki don haka ko a hanya bana fatan ki nuna kin sani ya ja wani mugun tsaki tare da kashe wayar sai bar ta rike da waya a hannu tana kukan bakin ciki tashin hankali wanda ba a sa mishi rana ta ga samu ta ga rashi ilahirin duniyar ta yi mata zafi har ta gwammaci mutuwa maimakon ci gaba da rayuwa cikin wani guda ta yi zuru-zuru saboda tsabar fargaba da zulumi haka ta shafe har kwanaki uku da damuwa fal a zuciyarta ta kuma rasa wanda za ta faɗa domin ta ji sanyi a ranta ko ta ce sagir ya fasa aurenta saboda mi gashi kuma aminiyar ta ta Nafisa ba ta nan sun tafi honeymoon ita da mijinta kasashen waje don haka ta yi shiru da maganar ta zuba a sarautar Allah ido ta ga yanda lamarin zai kasance a ƙarshen satin kuma sai ga yayi Abbas ya zo gidan kamar wanda aka jefo shi da ta gaida shi a tsakar gida ko amsawa bai yi ba ya wuce ɗakin mahaifiyarsa kai tsayaran shi a ɓace tunda ta gan shi ta gigice duk ta tsargu da kanta ji ta yi kamar ta gudu ta bar gidan sai kuma ta ga tunda ya zo gara kawai a yi ta ta ƙari tana zaune cikin zulumin ne kuwa babanta ya sa aka kira ta ɗakinsa haka ta shiga ɗakin cikin zulumi da matsanancin fargaba jikinta a sanye babu ƙwari kamar wacce aka zare walaka ta nemi waje ta zauna kanta na ƙasa wani irin kallon tuhuma baban nata ya rika jifanta da shi yanayinta ya ƙara tabbatar masa da rashin gaskiyar ɗiyar tashi ta yi wuki-wuki kamar ɓera a kunu Safina yanzu yayinki ya zo min da wata magana mara daɗi ya nuna yayi Abbas ina son sanin menene ya faru tsakaninki da sagir kada ki ɓoye min komai bugun zuciyar Safina ya ƙaru shikenan an zo wurin dama ta san tatsuniyar gida ba za ta wuce ta ƙoƙe ba cikin rawar murya ta ce ni babu abin da ya faru wani abu ya ce na yi mishi kuma afisa ce yayi Abbas ya ce munafukar banza munafukar hofi mu ƙananan yara ne da zaki raina mana hankali kina nufin zai ce ya fasa aurenki haka siddan ne ki faɗa mana gaskiya ko ni tashi nayi ƙasa-ƙasa da ke a nan wajen mutuniyar kawai babansa ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ka bi ta a hankali Abbas jin haka ne ya sa ya ɗan sassauto ya ce baba ashe yarinyar nan ba ta da mutunci haka ashe duk tarbiyyar da ake yi mata tufkar gaba ake ta baya tana warwarewa mu muna nan mun saki jiki ashe ita tana can tana zubar mana da mutunci a waje wai yanzu a ce baba yarinyar nan yawace-yawacen banza take yi kanin mahaifinsa gir ya santa har abokin shashancin nata ya sani don a ma'aikatarsu yake da farko nayi da sagir ya faɗa min dalilin da yasa yace ya fasa aurenta don sun gano ba yarinyar ƙwarai bace cikin kidima yace me nake shirin ji Safinatu yanzu dama irin cin amanar da kike yi mana kenan wannan wace irin rayuwa ce Safina da ke zauna kuka ya kwace mata tana neman gafarar mahaifin nata baba ku gafarce ni amma abin da ake faɗa a kaina wallahi ba gaskiya ba ne ba wannan zargi ne da aka gina shi a kan zato watakila ni sawun ɓarawo na bana taka amma wallahi ni ba mutuniyar banza ba ce ba kuma ko alƙur'ani aka bani zan iya dafawa na rantse a kan haka sai ta ƙara fashewa da kuka da ya janyo hankalin sauran mutanen gidan an yi sa'a inna yau ba ta nan umma ce ta shigo ta tarar da su daidai lokacin da baba ya tari kukan Safina da cewar ai kuwa babu wani abu da zaki faɗa mana yanzu a ce duk irin tarbiyyar da muka yi miki da kulawar da muke baki ba tare da mun rage ki da komai ba amma ki saka mana da wannan mummunan abu Safina me yasa kika zabi wannan hanyar ta zubarwa da kanki mutunci kukanta ya ƙara tsananta
amma da ta fahimci kukan baba abin da zai magance mata sai kawai ta yanke shawarar ta sanar da su hakikanin gaskiyar abin da ya faru dan Hausawa sun ce ranar wanka ba a boyen cibi bata boye musu komai ba tun daga kan shawarar da suka yi da Nafisa da zuwan su gidan Hajiya Madina har ma da zuwan sa ma'aikatar da take tunanin anan ne kanin mahaifinsa girdin ya ganta har ya dora mata wannan mummunan zargin cikin zato ba tare da bincike ba umma ta buga salati kafin ta ce amma Safina na raina wayenki dama miji fita ake yi ne sa ai duk macen arziki har gida ake zuwa neman aurenta wani sakaran namiji ne zai aure ki kina zubar da mutuncin ki kina zuwa neman su office office kuma idan kura tana maganin dauda ta fara yi wa kanta mana ita da zata samu miki mijin ina wanda ta samu wa kanta a lokacin idan mutum fa yace zai baka riga ka fara duba ta wuyan sa tukunna haka kawai kawaye sun yaudare ki zasu bata miki rayuwa ko miji kika samu ta wannan hanyar ai ba zai taba ganin darajar ki ba komai ai lokaci ne idan kika yi hakuri ma Allah zai kawo miki miji har cikin gida baban su ya katse ta da cewa a gaskiya ma Safina ilimin ki bai yi miki amfani ba ya za a yi da ilimin ki amma a rinka wasa da tunanin ki kina gani kamar muna matsa miki akan ki ya aure to gata muke yi miki domin ko namiji ya kai shekarun ki za a ce ya aure balle ke mata mai gajeren lokaci amma tunda mutanen banza za su yi amfani da wannan damar har su yaudare ki daga yau ba za mu sake miki maganar aure ba duk sanda kika ga dama kika shirya da kanki kyaye amma mu mun fita hakin ki ita dai banda kuka babu abin da take yi ganin alamun babu abin da za su arcewa sai ta tashi ta fita tana faman kuka baba yaga kamar yaya Abbas bai gamsu da hukuncin da aka yi ba yace Abbas ka kwantar da hankalinka kar kaga kamar ban dauki kokwaran mataki akan Safina ba yanzu Safina ta kai wani matsayi da fada duka ko hargagi ba za su yi tasiri akan ta ba sai dai nasiha kuma mu ci gaba da yi mata addu'a na tabbatar ba ta aikata abin da ake zargi amma ita ta jawo wa kanta domin ba ta da mafita yanzu babu abin da za ta yi ta wanke kanta kuma wannan kuskuren kowa zai iya yin shi tunda dai har ta gane kuskuren ta sai mu yafe mata ko innar ku bana son ta ji wannan zancen ka san halin mata nan da nan sai hankalin ta ya tashi mu bar wannan maganar a tsakanin mu ci gaba da yi mata addu'a Allah ya fito mata da miji nagari Allah ya yi muku albarka baki daya Allah ya kara hada kanku duk da haka wannan bai ishi yaya Abbas ba sai da ya bi ta har dakin ta yayi mata doguwar nasiha mai ratsa zuciya tare da buga mata misalai masu gamsarwa duk dan ta yi karatun ta nutsa ta yi wa kanta fada musamman idan aka yi la'akari da yanda kannanta suka fara tare ya'ya ko da ita bata haifa ba ai yanzu ita ma uwa ce to wannan kenan tun daga wannan lokacin Safina take taka tsantsan komai za ta yi tana kaffa kaffa kada ta kuma yin wani laifin ko anguwa za ta je tana Allah Allah ta dawo da wuri duk da ta lura baba ya zuba mata idanu ko ina za ta baya cikiyar ta hakanan ko karfe nawa za ta kai ba zai yi magana ba hakan yasa abin ya soma damunta tana kokawa da zuciyar ta ganin ta dawo kamar da amma maraici yana damunta an maida ita yar kanta duk abin da za ta yi babu mai hana ta zancen auren ma yanzu babu mai yi mata zaman gidan duk yayi mata zafi ba ta da burin da ya wuce ganin ta samu miji ta yi aurenta amma samun mijin ya zama aiki duk tarin masoyanta babu wani tsayayye yawancin samarin ba tsakani da Allah suke santa ba duk soyayyar zamani ce take kawo su wato yar rage dare wasu magani suke yi tunda ta kawo har yanzu ba ta yi aure ba duk kiyan da take da shi to bariki ta sa gaba wasu kuma suna santa da gaskiya amma gani suke yi tafi karfin su mace mai kyau na karshe ga ilimi ga wayewa ga kuma motar hawa ga gwaggwaban aiki mai samar mata da kudin shiga gani suke yi ba sa'annan aurenta bane kuma ko san aureta ba su isa su sarrafa ta a matsayin mata ba da ire-iren waɗannan dalilan duk maneman nata suka watse da zarar ta tunkare su da batun aure sai mutum ya sulale shi kenan ta daina ganin shi abin duniya ya tari yayi mata yawa ganin wankin hula na neman kai ta dare kadaici da rashin kawaye sun fara damunta sai a yanzu take jin kewar Nafisa duk da suna yin waya akai akai suna gaisawa ranan tana wajen aiki sakon Nafisa ya shiga wayarta gajeren sako ne dake bayyana cewar Nafisa ta dawo gida Kano sakamakon mutuwar auren nata da yayi Safina bata gamsu da abin da idanuwanta suka gani ba a cikin sakon sai da ta kira Nafisan ta samu tabbacin haka da yake hirar ba ta waya bace sai ta ce mata za ta biyo gidan idan ta bar wajen aiki ta sauke wayar a kasalance jikinta babu kwari wannan wani irin aure ne kowace ni shida bai cika ba amma har an yi an gama ya mutu ita kuma Nafisa mai tayiwa mijin nata da har ya sa yi mata wannan sakin har uku masu zafi wannan wani irin danyen hukunci ne me yasa Nafisa ta yi wa kanta sanadin barin wannan daular da take ciki yau da ni ce na shiga wannan daular gidan babu yanda za a yi na fito ko da ko zai ringa yankar naman jikina aikin da ke gaban ta kin karasawa ta yi saboda tsabar jimami ji take kamar ita aka yi wa wannan sakin wulakancin ita Safina bata iya kyashi da hasada ba duk abin da ya samu Nafisa ji take
tamkar ita ya samu. To dama ai haka ake son kawa ta zauna da kawa da amana, ba da cin zarafi ko kuma musgunawa tare da gulma a kowane lokaci ba. A zaton ta za ta je ta samu Nafisa cikin jimami da damuwa, amma sai ta tarar da aka san haka. Mutanen gidan ma babu wanda ya damu da sakin da aka yi mata, kowa sai harkokin gaban sa yake yi. Bayan ta ja ta san shiga daki ne, Safina ta kasa boye mamakin ta. Ta yi wa Nafisa tambayar, "Ke kawa ta wai da gaske kike alhajin nan ya sake ki, ke me kika yi mishi?" "Da gaske nake mana. Me kika gani baba a tare da ke? Ko da yake wata kila dan kina ganin ba zai iya rabuwa da ke bane. Dole ma ya mai da ke. Waye ga ya miki zan koma? Saki uku fa yayi min." Nafisa ta fada. Safina ta dafa kirjinta, "Na shiga uku. Me yayi zafi haka har aka yi saki uku Nafisa?" Nafisa ta taba baki cikin yanayin nuna rashin damuwa tace, "Me ya kuma nadamin kanki haka ke kuma? Ni fa wannan lamarin ko a jiki na wai anya ku shika kausa. Rabuwar fa ita tafi alkhairi. Ai dole ne in dami ƴar uwa. Ni fa na san bana son jin batun mutuwar aure kin sa. Shi yasa nake ganin ko me miji yayi min zan daure na zauna da shi haka." Nafisa tace, "Ai ba komai ake iya hakura ba. Dan dai baki san wane ne Alhaji Bello ba, shi yasa kike fadar haka." "Wane ne Alhaji Bello?" Safina ta tambaya. "Alhaji Bello dai shahararren mai laifi ne. Yara gare shi a ko'ina cikin fadin kasar nan da ke gudanar da miyagun ayyuka. Ayyukan da suka hadar da fashi a manyan bankuna, kasuwanni da manyan hanyoyi, sai kuma satar motoci da garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, da kuma safarar miyagun kwayoyi da muggan makamai." An razana Safina ta ce, "Dan fashi fa kika ce. To me yasa kika aure shi tun farko tun da kin sani?" "Yo ni ma na sani ne. Ai ni ma ban sani ba har sai da asirin sheto na a lokacin na sani." "Ya aka yi biki bincike a kan shi ba?" "Wannan kuma ai ba laifina ba ne, ai ba ni ce da bincike ba, laifin su dadi ne," in ji Nafisa. Safina ta ƙara yi mata wata tambayar, "To ya aka yi kika gano haka tun da a da baki sani ba?" Nafisa ta yi wani tsaki. Mutumin da ake neman shi ruwa a jallatin bayan da aka kama yaransa bayan sun yi garkuwa da mahaifiyar wani minista, shi ya sa fa ya ɗauke ni muka tafi honeymoon don ya yi nesa da ƙasar nan. Su kuma jami'an tsaron SS duk abin da yake suna biye da shi, don haka a ranar da muka dawo ƙasar nan muka dira a filin jirgi aka cafke shi. Daman tuni hukuma ta kame gidanmu. Ni babban abin da ya fi damuna ba su bar ni na ɗauki komai a gidan nan ba. Gashi motata da gulagulaina da komai nawa suna ciki, ban tsira da komai ba haka na iso Kano. Ni wannan auren bai amfane ni da komai ba sai ɓata lokaci ma." Safina ta yi kasake tana kallon Nafisa. Ashe duk yanda take zaton Nafisa ta wuce haka? Ita zancen dukiya ma take yi, babu abin da ya shafe ta da miji, amma bai kamata ta yi haka ba, don ko babu komai ai ita yake nemo wa kuɗin don su ji daɗin rayuwarsu. To wannan kenan. A wajen aikin sa Safina da akwai wani Sani da ya daɗe yana son ta, domin tun lokacin da ta fara zuwa aiki yana ta bi ta kanta tana zillewa, don tana ganin me za ta yi da shi. Ba wani abu gare shi ba, ma'aikaci ne kamar ta. Amma a yanzu da ta ƙare mata ta rasa madafa, sai ta ba da kai bori ya hau. Duk da Sani ba ajinta ba ne, baya daga cikin tsarin jerin mazan da take so ta aura, amma da yake auren take so ta yi, idan ta arfa sai ta haƙura ta amshi ta yin soyayyar shi suka daidaita. Sai gashi da ta bashi dama cikin ƙanƙanin lokaci suka fahimci juna, ta gane Sani mutum ne mai daɗin zama, don yana da halayen kirki da zai siya duk wanda suke tare, kuma ba shi da ƙarya a cikin lamuran shi. Duk kyautar da zai yi mata yana yi mata daidai gwargwado iya ƙarfinsa. A hankali a hankali soyayyar Sani ta shige Safina, ba don komai ba sai don nagartattun halaye da yake da su. Karo na farko kenan da take soyayya, don Allah ba don wani abin duniya ba. Sani ba shi da kuɗin da zai ruɗe ta da shi, albashi yake ɗauka, kuma da kaɗan albashin nashi ya ɗaran manata. Sai a yanzu ta gane cewar su ne irin mazajen da duk mace mai hankali ya kamata ta aura, saɓanin yadda ta kori Sulaiman ɗinta, mutum na farko da ya fara nuna mata soyayyar gaskiya. Ta yi alwashin wannan karan ba za ta yi wasa da damarta ba. Abin da yake daɗa burge ta game da Sani baya ga kyakkyawan halayen da yake da su shine irin matsanancin son da yake yi mata ya damu da ita da duk abin da ya shafi rayuwarta. A yanzu ne take ganin za ta yi auren da ya dace irin wanda ƴar uwarta Rahama ta yi. Gashi kuma yana da ƙaunar ƴan uwanta da girmama su. Ya sha zuwa ya gaida baba, don da zafin shi ya shigo kuma so yake a san da zaman shi. Duk soyayyar da suke yi, Safina tana taka tsantsan, domin ko ƴan ofis ɗin nasu ba su sani ba. So take yi ta shammace su, sai dai kawai su ji zancen aure. Gani take yi idan abin ya fito fili, surutun mutane za su yi yawa, duk su kashe mata albarkar da take ciki, ko ma su yi yawa har daga ƙarshe duk su kwashe musu albarkar da take ciki, ko idan suka ta yi yawa har daga ƙarshe Sanin ya kubce mata, don an yi haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Duk wanda ya fito neman aurenta sai an zuga shi, don haka da wasu masoyanta masu niyyar aurenta suka janye. Fatan ta kada shi Sanin ya kubce mata, shi ya sa ta ƙara kanainaye shi da kissoshi irin nata. Shi ma Sanin ya gama shirin nashi tsaf, tun ya kammala ginin gidansa matar aure kawai ta rage mishi yanzu, kuma tun da Safina ta amince da shi
mai zai jira. Hakan ce ta sa ya fara yi mata maganar zai turo magabatansa don su nemar masa aurenta. Ba tare da wani bata lokaci ba ta amince mishi tun da dama abin nema ne ya samu wai matar falke ta haifi jaki. Tuni suka tsara komi har ranar da magabatan nashi za su zo. Amma abin mamaki tun daga lokacin Sani yake ta shiriritar da batun. Sam ya kiye mai da hankali akan lamarin. Sai jan lokaci yake yau za su zo, gobe za su zo amma shiru wai malam ya ci shiruwa. Tun tana sharewa tana bin shi a hankali taga abin ba na wasa bane shi ma sanin yana neman kubce mata. Dole ta tare shi da maganar ta kai tsaye. Nan yar kararrashin ta yana bata hakuri tare da ƙara tabbatar mata da niyyarsa ta san aurenta duk dan ya kore mata shakku dangane da tsaikon da aka samu kan zuwa magabatan nashi kuwa sai ya ce mata kin san lamarin aure baya rasa ƴan matsaloli. Yanzun haka wata matsala ce ta taso. Amma ki hakuri ki dan ƙara min lokaci da zarar na shawo kan matsalar komai zai ci gaba da gudana kamar yanda muka tsara. Kar ki samu damuwa. Cikin rawar murya tace wannan wace irin matsala ce dake neman zamuwa katanga a tsakanin mu. A'a kar ki damu ba fa wata matsala bace mai girma. Yanzun haka ina ta kokarin shawo kanta da yardar Allah komai zai daidaita. To ko dai matsalar ta kudi ce Sani? Idan har matsalar kudi ce ya kamata ka sanar min. Menene amfanin aikin nawa da ma kudaden da na tara idan har bazan rufa maka asiri ba? Da sauri ya tare ta. Ko kada ba matsalar kudi bace, matsala ce ta cikin gida. Abinda nake so da ke shine ki taya ni da addu'ar Allah ya bani nasarar warware wannan matsalar. Duk kokarin Safina na san sanin damuwar amma sai ya ki sanar da ita. Yayi hakan ne don gudun kar ta ji matsalar ta daga mata hankali. Zuciyar Safina ta cika da sake-sake, kokarinta na gano matsalar da Sani yake magana duk ta bi ta raba hankalinta. Gani take yi a wannan karan ma kila ƴan bani na iya ne suke kokarin shiga su fita su wargaza lamarin. Ita ta rasa me ta tarewa wasu a rayuwar duniyar nan da suke bi suna kore mata masoyanta. Babban abin da yake bata mata rai shine yanda ake bi ana bata mata suna ta hanyar jifanta da kalaman kazafi iri-iri. Fatan dai shine Allah ya sa wannan karan ma ba ƴar gidan jiya za a sake kwatawa ba domin kam abin ya fara bata tsoro. Masu sauraro anan muka kawo ƙarshen shirin namu na nishadin zuciya a karatun littafin namu mai suna In ka ki ji da ƴan magana ke cewa ba ka ki gani ba wanda Zainab Lawan Brigade Mrs Lawan Kazaure ta rubuta. Yazo mai sauraro daga nan garanti radio hasken al'umma mita 94.7 zangon FM a madadin mashirin shirin Ahmad Tijani Lawan da shugaban sashen shirye-shirye Siyudi Isa Jibrin Biti sai wanda ta tattara min sauti kuka ji shirin ga dadau Shafa'atu Jibril Daurawa. Ni da na karanta Fatima Abdulkadir Kurawa nake cewa ku kasance da mu domin jin mu da wani sabon sharri. Ma'assalam, salam.